son abin da ya faru da Adam A Zango bayan haɗarinsa da ya yi daga Kaduna zuwa Kano a kwanar yaƙi? A jiya muka baku labarin mummunan haɗarin da shahararren mawaƙi kuma fitacce a Kannywood wato Adam A Zango ya yi. A cikin labarin muka ga muku cewa yadda motar tasa ta yi kwatsa-kwatsa. Idan ka kalli motar ba za ka ce akwai wanda ya rayu ba, amma alhamdulillahi an samu wanda suka rayu a ciki har da shi Adam A Zango. Ba a samu rasa rayuka ba, amma an rasa dukiya da kuma an jikata. A inda Adam A Zango ya samu ciwo a kansa da kafarsa. A labarin da muka baku jiya, aka kai shi wani asibiti da ake kira Kwankwaso, a inda likitoci suka bashi taimakon gaggawa. A wata majiyar ma cewa aka an tura da shi babban asibiti wanda za a bashi cikakkiyar kulawa. Bayan awoyi a cikin shafinsa na Facebook ya yi wa mutanen da suka taimake shi a wurin haɗarin fatan alkhairi da kuma godiya a bisa taimakon da suka yi masa har Allah ya cece shi daga wannan mummunan haɗari. Daman mutane iri biyu ne, akwai mutanen kirki akwai kuma na banza. To a inda abin da ya faru da shi shine an sace masa wayarsa da kuɗaɗensa, kai har ma da cintin ɗin da mahaifiyarsa ta bashi don yin guzuri. Wannan ba sabon abu bane a inda mutane suke haɗari, wasu mutanen suke lalube jikin mutane, suke ɗaukan abubuwan da suka zo su, ba sa tuna cewa kowane mutum akwai irin nasa kaddara. Shi ma wanda yake ɗaukan abun da yake jikin ɗan adam mutum ɗin shi ma ba za ta iya faruwa da shi, ko ba bai faru da kai ba, amma kasancewa haƙƙin wani ba naka ba, za a tsaye da kai a ranar alkiyama. Yanzu abin ma ya canza salo, a inda mutum idan ya haɗari ba ma a taransa sai abin da ya zo da shi. Wannan wace irin rayuwa muke? Sai dai mu ce ubangiji Allah ya ba mu haƙƙin mu ci halal ɗinmu, sannan kuma wanda suka yi haɗari suka rasu ubangiji Allah ya ji kansu, wanda kuma ya jiketa Allah ya ba shi lafiya. Shi ma Adam A Zango Allah ya ba shi lafiya. Wanda suke hakan ubangiji Allah ya shirye su.